Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa, mai karanto muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Kamar yadda muka saba kawo muku sababbin labaran duniyar ƙwallon ƙafa, yau ma mun kawo muku sababbin rahotanni a cikin wannan bidiyon namu. Sai dai mai kallon mu a daidai wannan lokaci, kafin mu karanto muku cikakken waɗannan rahotannin, ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. A yau ne za a yi gwajin lafiyar Lucas Vazquez, wanda zai tantance raunin da ya ji da kuma yawan raunin da ya samu. Ba zai samu damar buga wasan da Real Madrid za ta fafata da RB Leipzig ba ranar Laraba. Duk dai a cikin rahotannin namu mun ɗauko muku wato kyawawan sakamako ga ƙungiyoyin gasar wato NFFL wato Nigerian Football, duk da wato ta yi 2-2, wato ba sakamako bane maras kyau ga Plateau United. Wannan sakamakon da kuka gani shine sakamakon wato ƙungiyoyin Najeriya masu buga wato Champion League wato na Afirka, inda su Plateau State wato ta tashi 2-2 a gidan Stand Dundee ta Gabon, sai kuma River United inda ta lallasa wato Katanga ta Liberia da ci 3-0. Ko kun san Mesut Ozil shine ɗan wasa tilo a tarihi wanda ya kasance babba mai ba da taimako a ciki wato ƙwallo a gasar Premier, Bundesliga, La Liga, Champions League, European League, gasar cin kofin Europa, Euro da kuma wasar cin kofin wato duniya. Ɗan wasan gaba wato na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Gombe United, Yusuf Abdulaziz, yana da kammala komawar ƙungiyar wato MJBI IAF ta ƙasar Sweden. Tuni dai ɗan wasan zai shiga duba lafiyarsa a yau Litinin. Ya zura ƙwallaye 16 kuma ya taimaka 2 a gasar kakar bara. A gefe guda kuma, yayin zanta da manema labarai, Erling Haaland ya bayyana wa duniya cewa ina son gasar zakarun Turai, dole ne in faɗi wannan, kowa ya san wannan, kuma lashe babban mataki ne a gare ni. Idan na tashi kowace safiya ina sauraron wato wannan waƙar taken Champions League, saboda gasa ce da wato na fi so, kuma a koyaushe ina son Champions League, don haka gaskiya ne wato ina mafarkin lashewa. James Milner kuwa zai ƙara kwantiraginsa a lokacin bazara, amma Liverpool ta yanke shawarar wato bashi kwantiragin shekara guda. Idan aka yi la'akari da irin rawar da ya taka, idan kuma aka yi la'akari da shi da yanayinsa a wato a kakar bana, kuskure ne wato a bashi sabuwar yarjejeniya. Ana sa ran Ousmane Dembele zai koma cikin tawagar Faransa a wasannin da za a yi wato na ƙasashen duniya. A gefe guda kuwa, yayin zantawa da manema labarai, Xavi ya gaya wa manema labarai cewa shin za a iya hutar da Pedri? Za mu yanke shawara gobe, za mu yanke shawara wato bayan kammala ɗaukar horo. Akwai wasu 'yan wasan da ke wato da gajiya, amma Pedri yana yin hazaƙa sosai kuma yana taimakawa ƙungiyar sosai. A ƙarshen mako mai zuwa ne za a dawo buga gasar Premier League, amma fafatawar Chelsea da Liverpool da kuma Arsenal wato ba ta da tabbas. Har yanzu dai ba a tabbatar da wasan da Arsenal za ta yi da wato PSV wato a gasar cin kofin wato UEFA a ranar Alhamis ba. An yi hasashen Robert Lewandowski zai kawo ƙarshen duk wata wato
haskawar hazaƙar Karim Benzema a kakar wasar bana. Ashe jagoran ma shi ma jagoransa ne. Asensio ya yi fatali da robar shan ruwa a gaban Ancelotti saboda rashin jin daɗin yadda ya tsinci kansa bayan ya tashi ya motsa jiki kuma bai sanya shi a canji ba. Babu Karim Benzema, amma duk da haka matasan 'yan wasan Brazil sun samar da nasara zura ƙwallaye 4 kuma Real Madrid ta ɗauki maki 3. Jerin ƙungiyoyi 7 da suka lashe gasar zakarun Turai ba tare da an doke su ba. Ta ɗaya Marseille da shekara ta 1992 zuwa 1993, wasanni 11, nasara 7, canjaras 4. Sannan AC Milan wadda ta yi wannan bajinta a 1993 zuwa 1994, wasanni 12, nasara 7 da kuma canjaras 5. Sai kuma Ajax wadda ta yi wannan bajinta a 1994 zuwa 1995, inda ta buga wasanni 11, ta samu nasara 7 da kuma canjaras 4. Sai kuma Manchester United wadda ta yi wannan bajintar a shekara 1998 zuwa 1999, inda ta buga wasanni 11, nasara 5 da canjaras 6. Sai kuma Barcelona wadda ta samu wannan bajintar a shekara 2005 zuwa 2006, inda ta buga wasanni 13, ta samu nasara 9 ta kuma ya canjaras 4. Sai kuma Manchester United inda ta samu wannan nasara a shekara ta 2007 zuwa 2008, inda ta buga wasanni 13, ta samu nasara 9 da kuma canjaras 4. Sai kuma Bayern Munich a shekara ta 2019 zuwa 2020, inda ta buga wasanni 11, inda ta samu nasara 11 ga baki ɗaya. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci a nan ma ka ƙarshen wannan bidiyon namu, sai dai ku tare mu a bidiyo na gaba domin jin cikakken waɗannan rahotannin da masu mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.